Binta Siga, Binta Siga, oh Binta Siga, shari na shedan ne ya ziga, yau ga ki a tsaka cikin rigima. Binta Siga, oh Binta Siga, Binta Siga, Binta Siga, ah, Binta Siga, oh Binta Siga. Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike, ciki da gaskiya kaifin wuka tsoronsa yake. Binta Siga mariniyar Allahu kike, Binta Siga, oh Binta Siga. Waya ka kuke bala'in shan wahala a kicin din nan? Eh mana ka gaji ne? Gaskiya kuna aikatuwa na gaji na yi nikis. To sani. Yawwa, to yanzu me ya rage mana? To yanzu za mu tafi mu wanka sai mu dawo mu ci abinci. Da kuma me? Ka yadda ka ga dama. To mu je. Watan ko idan na zo gidan nan wallahi a waladin kawai nake tashi. Ya ka dawo yanzu. A nan guri ne shiga ciki. Me zaka yi a ɗaki na? Ina ruwanki da abin da zan yi ko kin zo da ɗakin a gara ne? Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike. Binta Siga, Binta Siga, oh Binta Siga, shari na shedan ne ya ziga, yau ga ki a tsaka cikin rigima. Binta Siga, oh Binta Siga, Binta Siga, Binta Siga, ah, Binta Siga, oh Binta Siga. Gaskiya ina da tantama. Yanzu duk zargin da nake mai yarinyar nan ya tabbata ƙarya ne kenan? To amma me take ɓoye min inda ba gaskiya bane ba kuma? Ai bai kamata ta ɓoye min wani abu ba. To amma kuma in zarginta nake ya zama duk an ɗauki haƙinta kenan? Akwai dai wani abu daban wanda ban gane ba. don Allah ka yi haƙuri, wallahi sharrin shaidan ne, ba zan sake yi ba. Matuƙar kina so in yabe miki sai da ki gaya min gaskiyar abin da ke faruwa. Me wanda baki so in sani?
ban dai ga komai ba tukunna, amma ina zuwa yanzu zan zo in same ka. Ka jira ni zan zo. Allah ka fitar da ni daga cikin gidan nan. Na gane kuskure na. Ki gaya min gaskiyar abin da yake ɓoye mu wanda baki so yanzu. Ba abin da nake ɓoyewa. Kawai da ka zo za ka shiga ɗaki na tare ka? Bai kamata ne haka ba, sharrin shi ɗan ne. Dan Allah ka yafe min, wallahi ba zan sake ba. Amma dalin me kake nema da naga kana ta dube-dube? Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike, ciki da gaskiya kai kuka tsoronsa yake. Hannun na ɓoya na sa wannan robar na kare wurin nan, saboda ko da an turo ƙofar wannan robar ba za ta bari ƙofar ta baraba jikin bango ba. Yanzu ina yake. Yanzu sun fita da shi da abokin shi wanda suka zo tare, amma ya ce min daga can ma shi anguwa zai tafi, ba zai dawo yanzu ba. Yau Kawai yanzu ka kwantar da hankalinka. hankali na ba zai taɓa kwanciya ba minta, har sai na ga na fita daga cikin gidan nan. Ba abin da zai faru, ba ina nan ba. Ki haƙuri, sanin kanki ne in na sa ba a raina sai na ga na aiwatar, don haka kawai ki nuna min inda zan fita in samu sauki. Wannan tashin hankalinka ne, ba na son ganin sa. Ne ka kwantar da hankalinka. Binta siga, binta siga, oh binta siga, shari shi ɗan ne ya ziga. Yau ga ki a tsaka cikin rigima, binta siga, oh binta siga, binta siga. So, waye kuma wannan shi kuma? Mijina ne. To, ke fa kika ce min bayani yayi tafiya. Kawai wasa nake. So, yaya kayan mamakin gani na ko? Ban yi mamaki ba. Ku zauna. Ke kuma na dawo daga tafiyar da kika ce mai na yi. A'a fa, ni da ma wasa nake mishi. Na faɗa masa cewa ka yi tafiya. To ai gashi nan kin jawo mu kanki, sai ki ce da ai. A shirye nake da duk abin da zai yi. Okay, that's good. Ai shikenan. So, yaya amma dan Allah me yasa baka je ka dauko ni a airport ba, kuma ba kayan ka san yau ne zan dawo dan Allah. Kai hakuri Jiniyo. Allah kwana biyu ne yana cikin wani ɗan rudani ne. Na san da dawowarka amma kwata-kwata na manta da inje in ɗauko ka, time ɗin ne na manta. Da fatan dai ƙani na dawo lafiya. Wallahi am good yaya. Karfe nawa ne ma kuka London? Wallahi around 2 o'clock muka sauka. To ya America ya kuma karatun? Wallahi karatu yaya alhamdulillah mun gama shi lafiya lau, don America kuma tana nan yanda muka je muka same ta ita ma normal. To masha Allah. Okay, thank you yaya. To, yanzu dai gashi nan ga ka. Tambaya ta kare. To ni da ma ko da kika ce min bayanan yayi tafiya ban yadda ba wallahi. Shi yasa da ma kika ga na shiga daki, maybe na san ko yana bacci, kawai da yakin sola ne kawai irin naku na mata haka. Dan kuma na kallon wayan nashi ma na ga su yi ba dan nuwa ban san me ke faruwa da wayan yayi ba. Waya dole zaka ji ta kusan a kashi saboda a office din ne namu ba ma samun network yanda ya kamata. Ayya. So madam yanzu ya labarin girki dai dan Allah mu da wannan maganar. To a cici mala'ikun tauna. Ai dai ka bari girkin ya nuna ko? Wallahi ba ki gane bane. Na so ka wallahi ciki na babu komai yayi empty, kuma I'm so fucking hungry. Kuma na je gidan hajji a yar aiki ba kowa, duk gidan ba kowa a ciki. Ya don nuwa ban san me ke faruwa ba. To ai duk gaggawar ungozoma ta bari a haihu. Je dan Allah please, ya kamata ki je ki duba abincin nan mana. Ki san yunwa nake ji wallahi. I'm tired, na gaji dan Allah please mana. Haba. Zan je na duba, amma ba dan halinka ba.
alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Abokina, na shiga ofis ɗinka ban ganka ba. Na zo ina ta sallama, hankalinka kwata-kwata baya gare ni. Lafiya kuwa? Alhaji Karamu, wannan wani ishu ne kai wanda ya shafi ni kadai. Saboda kawai kai bari. Ni abokinka ne, abokin business ɗinka. Haka ne. Amma wannan wani abu ne wanda ya shafi rayuwata ni kadai. Saboda haka inda za mu yi magana business kawai ne, ka bar wannan magana. Ko dama na zo ne na yi order motoci 2020, 2021, Honda, Mercedes, Lexus da sauransu. Akalla na yi order motoci sun kai na miliyan 500. Shi yasa na zo in sanar da kai in ji wanne kake so a kawo maka. Ko in ji ragowar balas ɗinmu na miliyan 80 ko zai samu? Abokina, ina maka magana baka ce komai ba. Abokina ka gani ko? Duk magana da nake baka tare da ni. Hankalinka na wani gu. Kuma ka ƙi sanar da ni abin da ke damunka. Alhali ina da kusancin da zan iya tambaye ka me damuwanka. Amma ka ƙi faɗa min. Abokina, ban sani ba ko shawarar da zan baka tana iya maka amfani. Kada ka yi tunanin abin da ya shafe ka bai shafe ni ba. Abin da ya shafe ka ya shafe ni. Domin idan damuwa ta maka yawa, business ɗinmu zai lalace. Zan gaya ma damuwa ta. Amma kafin na faɗa ma, ina so zan ɗauke ka mu je gidana. Ka kalli matata, ka nazarce ta. Bayan nan sai in gaya ma me yake damuna. Kai kuma sai ka auna a gani abinda na gaya ma za ta iya aikata shi ko ba za ta iya ba. Na sani kana da ilimin sanin haliyar ɗan adam. Gaskiya ne wannan. To idan na gaya ma kai kuma ka auna rayuwarta ko in ce ka auna halayen nata, na san za mu iya gane me ke faruwa in Allah ya yarda. To shikenan ba matsala mu je. Well, za ka fara ci. Thank you, Amarya. Gaskiya abincin nan ke yayi daɗi. Shi ne fayan Allaji, shi ne Allaji ƙarami da nake gaya miki abokina. Oke, Alhaji ƙarami, har wani godiya kake da turanci? Abinci fa Amarya, duk wanda ya baka ɗaya mai ai dole ka mashi godiya. To ai baƙonka annabinka. In ji Bahaushe balantana kai babban baƙonmu? Amarya ai duk da haka na gode. Abincin yayi daɗi. To Alhaji ƙarami, ai kamata ya gode wa abokinka. Domin shi ne ke kawo abincin yana ya kawai girki. Ni ma kaina shi nake yi wa godiya. Saboda ban ga abin da na yi da za a gode min ba. Amarya ai mun naki da ya kawo abincin ai dan ya kawo shi. Kai kuma ke kike girka har ya kai haka yayi daɗi haka. To bismillah da ka ci gaba da ci. Dai tsaya kuna ta surutu ne har in ci mu shi in barko a gaba. Ko na ƙara maka abincin ne dadi? So yake in ci in kasa tashi ne wannan ma ina cinye shi ya ishe ni. A'a, to shikenan. Gaskiya ni ba zan so haka ba. Kai ki ba ki ko ba wani kirmi ne. Ita ne, wata ce take tunani. Binta siga, binta siga, oh binta siga, shari na shedan ne ya ziga,
Yau ga ki a tsaka cikin rigima Binta Siga. Abokina tabbas matarka akwai alamomin tambayoyi a kanta. Sai da shawarar zan baka abokina kada ka yi gaugawar yanke hukunci a kanta. Domin akwai hanyoyi da yawa wanda za ka iya bincike akan matarka. In ma tana da wani bayan rayuwa wanda baka sani ba abokina za ka sani insha Allah. Don haka abokina kada ka yadda ka biye ma magana mahaifinta domin ka sake ta. Saboda har yanzu zargi kake baka tabbatar da zargin da ake ma matarka ba. amma na mai shara mai Abun yi abokina ka san al'amura irin na aure sai haƙuri zan ba ka sake haƙuri. To abokina in matarka tana wasu halayya wanda baka sani ba na banza kana zaune ko ba bincike Allah zai tona asirin da sai ka sani. Abokina zan baka nima zan shiga gida. Tushen alƙawari amana ce. Mai gina so da kuɗi asara ce. Gaba mai son ka kula da bara ce. Yau faɗa a shirya saɓanin fahimta ne. Binta Siga, Binta Siga. Ban sani ba, malam ita kari nan ka baka ko? Rashin mutuncin da ka je kai mana shi ne na shiru shi sa ya ce da biyu baya da ji me yake faruwa. Ka ce za ka sako ya ka zo ka yi tijara ka yi rashin albarka. Na zo in ji ka saka min yanayin tafiya zan fita. ya haƙuri ya sha Ka ga lalaba zance wani ya haƙuri ka tuwo ka mai da mu 'yan tsanaye ne ka juya mana ka ce kana zargin yarinya. A kame yarinya 'yar mutunci kai tsalle ka dure ka ce kana zargin ta tsakani da Allah za ka raina mana hankali. wannan shirin shi ne Shirin shi kan baka ce. yau da ma nake da niyyar shirya in ya riga ba alhaji hakuri in ba ku hakuri gaba ɗaya Zargin ka daina ko kuma ya aka yi. Na ce maka zargin ka daina ko kuma ya aka yi. Yi wahala! Ina magana kana alkwakka da kai kana sussunfi da kai. Kana sussunfi da kai. Wai da ma ka cike so na? Sanda nake maka ai ya wuce duk inda kake so. Allah? Ji yake ba zan iya rayuwa ba. Matuƙar ba na samun kusancin da numfashin ka yake dukan fuskata. Kwana biyu da ka ƙaurace min ji nake kaman kwana dubu. Na shiga cikin kunci da halin ƙaƙanin kai. Irin na ɗan shaye-shayen da ya zama addicted kuma ya daina samun kayan shaye-shayen. An zo wajen. Ni kaina na rasa abubuwa da yawa a tare da ke. Saboda rashin ki ya zama mun barazana da tashin hankali. Wallahi nisanta ta da kika yi. Da kin san irin tarin matsalolin da na samu a cikin zuciyarka da kin tausaya mu. A lokacin na gane matukar na rasa ki a duniya to zan kasance tamkar wanda aljanna ta aure shi.
babu ruwana da kowace mace a duniya. Dan ku a wurinki ne nake samun abubuwan da a duniya babu wajen wacce zan same shi. Allah ko? Allah kuwa. Shikenan yau zaka samu abin da kai misin. Haba! Sosai ma kuwa. Amigo! Kar ka kashe mu, ka ba hankali mana. Ai ina kallon gabana, murna ne wallahi. Alhaji. Gani zan shiga gida yanzu nan na kusa shiga gida. Okay, to karasa office din mu hada a office din. Karasa ga nan zuwa. Binta siga, binta siga, oh binta siga, shari na shedan ne ya ziga, yau gaki a tsaka cikin rigima. Binta siga, oh binta siga, binta siga. Binta siga, binta siga, oh binta siga. Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike. Ciki da gaskiya kaifin wuƙa tsoronsa yake. Binta siga marainiyar Allahu kike. Binta siga, oh binta siga. To yau kawai abin da ya kuma tana suna sauki ne. Adali ina tunanin ya kamata su kawo gaci. Yau kawai ne ranar tunan su da tunan ƙarya ne. Wani abu da ke tafiya da dole su na sauki ne. Binta?
Binta Siga, Binta Siga. Oh, Binta Siga, shari na shedan ne ya ziga. Yau ga ki a tsaka cikin rigima. Shagiyar kenan. Binta Siga. Oh, Binta Siga. Binta Siga. Bintu? Ba ta dawo ba kuma amma biki rata kin ji halin take ciki ba? Inna lillahi. Salamu alaikum abba. Lafiya kuwa? Kalau ka ga wani abun ne? Idan ban dau zafi akan ta ba akan wa zan dau zafi. Ita da kawayenta ne. Ina tabbatar miki da cewa ke zan rike. Ban gane ba kamar yaya. Kwarai kuwa. Dan muka ita ce gari a Ai shiru ne da bakina ne gum saboda kar ta yi tsami. Yau sharaban da mamanka ta kwana a cikin gidan nan. akwai hukunci da na yanki. Amma na gaba ta nutsa a gida. Na riga na yanki hukunci. Ba mu ga ta zama ba barin gaya miki. Mun samu sauki. A naki ganin ko? Na tashi a tutar babu kenan. A da duk baki fahimci haka ba sai yanzu. An fara multimedia. Za mu haɗa ta da aljani sabar. Binta Suga. Binta, ya na ganki nan zaune da wani katon banza haka rage mu buzu-buzu. Mallan kan kadai kuwa wace ce Binta? Binta baki gane ni bane? Kwata-kwata bata san shi ba. Binta ce mata ta gata na ganta da wannan mutum. Ya matar ka za ce bata gane ka ba. To Binta ce gata a zaune. Wanda ko kayan jikinta ka kasa shaidawa ka ba. Gashi din na zagaye gidan nan ba ta nan. She's Mr. Listener. To ni ya haka za ta kasance da ni fi sabilillahi. Binta Suga. Ka duba ka ga har gidan kawata ka biyo ni. Ni ba zan iya jurin na ɗau tsawon lokaci ba tare da na ganki ba. Ba ni ka biyo ba, bukatar ka kake bi, kake so ka juya magana. Akwai ranar nadama. Ke biki ishe ni magana ba. Haka ne mana. Hajiya tuni. Wayo Allah na. Lafiya? Wai kana nufin har yanzu a kwance kake baka rantsa ba? Kin san babu baccin da zai iya sace ni. Saboda kaguwa? Na matsi na mai da mugun yawuna. Ni na zaci ma kai fushi. Waye zai yi fushi da Binta Siga? In the line of duty there is no return. Ni ka kai wa haka? Wani irin rufin asiri ne ba maka ba? Ko kina da asiri da zaki rufa mishi asiri ne? There is no tranquility of the contest. Binta Suga. Wani kam saurin me kake yi haka? Wallahi ji nake a jikina kamar dubin mu ta cika kama ni za a yi. Gaskiya ka fiye tsoro. Dole in guji abin da zai kawo mana matsala. Ni fa gaskiya in dai kana mun so irin wanda nake maka to kawai ka zauna. Yanzu ya kike so ai. Kawai ka zauna. Amma Allah ya saka wa iyayenki da alkhairi. Da suka yi me fa? Da suka haife ki mana. Binta Suga. Producer Kamsu Smati. Co-producer Aisar Ishaq. Executive producer Official Ibrahim. Assistant director Kamsu Smati. Ban ga fitar ta ba kuma ni ban ga shigar ta ba. Kaɗan sa ido a gidan nan. Ko ya fara zargin wani yana shigowa cikin gidan nan ne. Ba wani magidanci da yana zaune a cikin gidansa kuma yin zargin wani zai shigo ya kwana. Ban gani ba kuma ban ji ba. A haka tsarin mu yake durin tsido wala. Ba da umarni Hussein Ali Muhammad. A nogulin ya shiga ciki. Me zaka yi ɗaki na? Na banki da abin da zan yi ko kin zo da ɗakin a gara ne. Binta Siga. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Asabar a YouTube channel ɗinmu mai suna AKA Amfara misalin karfe 8 na dare.